ya sayyidil wujudi ya manzan Allah, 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 ya ilahi da kai na suma ya manzan Allah, tabaraka mai sama ya manzan Allah, dubanni da dan himma da manzan Allah, ya sayyidil wujudi ya manzan Allah, Allah tira da aminci ya manzan Allah, da dama nabi macici ya manzan Allah, mai kishin zumunci mai tsoranka Allah, ya sayyidil wujudi ya manzan, ya biyayyan masu bauta ya manzan, ya fitacce a halitta ya manzan Allah, ni kai nake mawaka ta manzan Allah, ya sayyidil wujudi ya manzan Allah, ya mai tarin mukamai ya manzan Allah, ya mai iko da komai ya manzan Allah, ya mai dadin kalamai mai sunan Allah, ya sayyidil wujudi ya manzan, ya wanda muke mawaka ya manzan, ya mai shari'a mai hakika ya manzan Allah, ya yardaje karo ka mun yardar Allah, ya sayyidil wujudi ya manzan, ya sayyidul arutina ya manzan, ya imamul muttaqina ya manzan Allah, ya sayyidil mujahidina ma'aikin Allah, ya sayyidil wujudi ya manzan Allah, ya manzan Allah, ya manzan Allah, ya manzan Allah, ya sayyidil wujudi ya manzan Allah, ya abban zahara ya manzan Allah, ya imamul anbiya ya manzan, ya sirrul awliya ya zababban Allah, ya sayyidil wujudi ya manzan, ya imamul mursalina ya manzan, annabi mai daddadan suna ya manzan, annabi mai kyakkyawan suna ya manzan, annabi mai shiryayyen suna ya manzan, annabi mai daddadan suna ya manzan, annabi mai buyayyen suna ya manzan Allah, ya habibina sayyidina manzan Allah, ya sayyidil wujudi ya manzan Allah, ya nagartaccen ma'aiki ya manzan, ya dan gidan sarki da kirki ya manzan, ya dan gidan sarki kafi sarki sarki Abdullah, ya sayyidil wujudi ya manzan, ya dan gidan kirki kafi kirki kirki Abdullah, ya sayyidil wujudi ya manzan, ya dan gidan dadi kafi dadi dadi Abdullah, ya sayyidil wujudi ya manzan, dan gidan karfi kafi karfi karfi Abdullah, ya sayyidil wujudi ya manzan, dan gidan kamshi kafi kamshi kamshi Abdullah, ya sayyidil wujudi ya manzan, dan gidan girma kafi girma girma Abdullah, ya sayyidil wujudi ya manzan, dan gidan tsafta kafi tsafta tsafta Abdullah, ya sayyidil wujudi ya manzan, dan gidan haske kafi haske haske Abdullah, ya sayyidil wujudi ya manzan, dan gidan matsayi kafi matsayi matsayi Abdullah, ya sayyidil wujudi ya manzan, dan gidan asali kafi asali asali Abdullah, ya sayyidil wujudi ya manzan, dan gidan nasaba kafi nasaba nasaba Abdullah, ya sayyidil wujudi ya manzan, dan gidan daraja kafi daraja daraja Abdullah, ya sayyidil wujudi ya manzan, ya annabi mulki kafi mulki mulki Abdullah, ya sayyidil wujudi ya manzan Allah, ya sayyidil wujudi ya manzan Allah, ya sayyidil wujudi
يا سيدي الوجود يا منزل.